jaruman masana'antar Kannywood Asama'u Abdullahi Wakili ta tsinci kanta a gidan yari, ma'ana gidan kurkuku, wanda aka yi masa gyara da cewa gidan maza a shar'ance kamar yadda hukuma ta ba da damar a dinga faɗa, wanda haka muke ta so ya ka dinga kasancewa da jaruman masana'antar Kannywood musamman mata. A inda hukumar ta gyara wa gidan suna da Hausa, wanda daga gidan kurkuku zuwa gidan bursin da ake cewa sai ya koma gidan gyaran hali. To kafin dai mu tsunduma a cikin shirin jaruman masana'antar Kannywood Asama'u Abdullahi Wakili ta tsinci kanta a gidan kurkuku ko kuma gidan gyaran hali, za mu shiga ɓangaren awar wasa a raƙashi. A idan mun dawo daga shirin awar wasa a raƙashe da style, sai ku ji kanin labara yadda ta kasance jaruma ta tsinci kanta a ciki, wanda kuma abin ai mata munna ne ko kuma abin ai mata jaje ne, duk dai a cikin shirin zai kasance. To daga nan ne bayan dawowa daga shirin arakashe da style na mata, wanda ita ma Asama'u Abdullahi Wakilin ta rakashe da irin style din da muka gabatar muku na kaya zafafa, wanda ana ganin a cikin waɗanda suka bayyana ma ita ce lamba ɗaya, wanda kuma Asama'u Abdullahi Wakilin jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood. Kamar yadda muke sanar da ku duk abin da ya faru a cikin masana'antar za mu kawo muku, walau mai daɗi walau mara daɗi, wanda Asama'u Abdullahi Wakili kamar yadda aka sani Sarki Ali Nuhu shine jarumin masana'antar Kannywood kuma shugaba kuma uba, wanda kuma yake sa jarumai da dama suke bayyana a cikin fina-finai har su zama kadara. Duk abin da wasu jarumai suka samu a cikin masana'antar Kannywood yana kasancewa ta sigar kamfanin ko kuma gidan Ali Nuhu ko kuma
irin introducing ɗinsu da yake yi a cikin fina-finai. Wasu sukan aikata alkhairi da abin da suka samu, wasu kuma suka aikata aikin alfasha, ma'ana da ya saɓanin abin da ake tunani. Asma'u Abdullahi Wakil jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, kuma tana zuba style, tana baza capacity kamar yadda ake gani. Kuma katsam sai aka tsinci Asma'u Abdullahi Wakilin a gidan gyaran hali, amma ta ɓangaren hannun dama, wanda ta je ta ceto mutane da dama a cikin wannan gida, inda ta biya musu diyya suka fita suka samu iskar yanci. To Allah ya saka mata da alkhairi. Ku danna subscribe, ku danna kararrawa.